Wannan fa duk haɗi ne na Home King daga Jaular Hayat, gidan gyaran jikin amarya da uwar gidan da sannan kuma kayan ƙamshi na asali. Da duk abin da kuka gani ina kallon to page ne daga Instagram, TikTok, Facebook. Abin da muke saida shi muke sayar ba ma talla abin da a shi muke saida. Abin da duk idan ku ya gani a cikin hoto da insha Allah a zahiri shi za ku gani. Babu haɗi cikin turaren wuta ina ƙara maimaitawa ina nanatawa ga duk wacce ta san turaren wuta to insha Allah ba za ta domin kuwa asalin turaren mu na Maiduguri shi muke saidawa. Yadda muke haɗa shi na amfanin gidanmu haka muke saida shi. Idan ya miki ki siya ɗan uwa, idan kuma kika tsaya tare to za ku ba da ke domin kuwa Jaular Hayat a shirye take da tura muku kaya.